can dan uwa. Abin nan ce da ake korar sauro da ita. Bari na nuna musu tamu macho mashin. Da farko ya shege babana, yau kuma dan uwana, nema kuma gashi zai shege ni. Babban yaya, to wai shirin wane ne? Bola. Kace Bola? Bola. Yaya, to amma kai ta yaya aka yi ka sani?